alaikum. ‘Yan uwa, yau za mu ci gaba da tutorials ɗin da muka fara can baya na koyon application ko kuma Android app making without coding, ba tare da amfani da ilimin coding ba. To idan ba a manta ba, a baya mun yi tutorials har guda 6, wanda muka fara da shafin Andromo, daga nan muka gangaro zuwa shafin Apps. Idan ba a manta ba, a shafin Apps mun yi ƙwara ɗaya, shi ne yadda ake haɗa browser. Yanzu kuma za mu tashi akan yadda ake haɗa chatting application. Chatting application kamar irin su Telegram, Telegram, WhatsApp, Facebook da sauransu. To da farko za mu je shafin Apps kamar yadda muka ce, saboda za mu yi using Apps ne, so za mu je shafin Apps da browser ɗinmu ba tare da ɓata lokaci ba. So idan muka shiga, sai mu tafi Apps. Sai mu tura request, sai mu jira ta yi loading ta buɗe mana. Ya danganta ga kyawun network. Idan network na da kyau, za ya buɗe as sharp as possible. Idan kuma network ɗin baya da kyau, to it may take time, amma dai shafin baya da nauyi. So idan ya buɗe as a first visitor, za su nuna maka login ne. So a nan sai kai login. Login ana amfani da Facebook ne ko da Google account, ko da Facebook ko da Google account, saboda haka sai ka taɓa login. In ya buɗe maka, to sai kai amfani da email. So anan zan yi amfani da Facebook email ne, ko kuma let me use my Google account. Yawwa gashi kamar yadda kuke gani, na yi amfani da Google account ɗina wajen yin login. So anan sai in sanya skip tower because ba ni da buƙatar wani yin tower nasu. So gashi su ma ɗin ba kyauta ba ne. Akwai premium account wanda yake da yana da some features ko kuma specifications than wanda za ka yi na free ɗin. To amma dai anyway, mu za mu yi amfani da abun nan ne, da free ne, saboda haka za mu tafi plus. Sai ka taɓa wannan plus ɗin. In ka taɓa plus ɗin, zai kawo ka nan create app. To anan sai ka zaɓi wani application, wani kalan application kake so ka yi. Kana so ka yi application na website ne, na free video calls and chat kamar yadda na yi bayani a baya, ko kuma quiz, game ko guide ko wallpaper ko case simulator or whatever. To anan tunda mu namu kan chat ne, sai mu zaɓi free video calls and chat. So idan muka zaɓi free video calls and chat, anan gashi abin da yake ce mana. Wannan ɗan progress bar ɗin da muke gani, so muna tafiya ko kuma muna cike abin nan, muna ga yana progressing. Lokacin da ya cika means mun gama application ɗinmu. Sannan kuma anan gashi suna ba mu shawara cewa, ko kuma suna gaya mana cewa wherever muka ga wani column asterisk, in an ce asterisk ana nufin column da star, to ana nufin wannan column ɗin ba za ka iya wuce shi ba, dole sai ka cika shi. Saboda haka wherever you see an asterisk column, dole sai ka cika abin da yake buƙata before ka wuce gaba. So yanzu sai mu sa next. Next gashi wannan team light theme, a nan muna iya barin shi default saboda kun ga dukansu ba su da star. Nan ma camera stickers, idan muna son ƙara stickers za mu taɓa nan, sai mu je a cikin gallery namu sai mu yi wannan. Whatever dai, idan ka zo kana practicing, kowanne kai applying so that sai ka ga amfaninsa. Amma mu za mu yi iya basic ne kawai, so that we will not waste time. A nan kuma za ka ɗauki kala na application ɗinka, daga nan ne kalan da kake so application ɗin ya kama, sai kai picking a nan wajen. To amma nan automatically sun mana picking orange. Let's leave it that way so that ba za mu ɓata time ba. In kana so sai ka sa custom, shi ma gashi sun sa orange. To sai mu sa next. Ba mu da buƙatan wani ƙarin customization. Yanzu sun tambaye mu app name. App name dole ne, dole ka sanya sunan application, saboda kun ga next ɗin ma ta fito blurry, wato dishi-dishi. In baka ciki ba, ba za ta fito bold ba, so that ba za ka iya clicking ɗinta ba, saboda yanzu in ka ma yi clicking, gashi ina clicking ba ta zuwa. So anan sai ka sanya wannan ɗin, sunan application ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Ni anan zan kira application ɗina UChat.
gashi ta hito bold. Yanzu sai in sanya next. To gashi na sa next. Bari mu saurara. To a nan abin da yake tambaya kuma, kun ga progress bar ɗin mu gashi ta wuce rabi. To yanzu abin da yake tambayar mu description, wani ɗan gajeren bayani akan application ɗinka. Wannan shine kaza game da application ɗinka. Let's not waste time, kawai bari mu wuce shi sai mu sa next saboda ya fito. To a nan ma icon na application, logo kenan na application. Kowa wanda ke bin abin nan tutorials namu ya san meye icon na application. Wannan da kake gani a side ɗin nan mai baki da green ɗin nan shine default wanda suka sanya, gashi sun sa default icon. Idan kuma kana so kai customizing sai ka sa custom, sai ka shiga gallery ɗinka ka zaɓi wanda kake so kai amfani da shi as icon ɗinka. So yanzu sai mu wuce. Gashi mun yi icon, mun yi komai, progress bar ɗinmu is full. Yanzu mun gama application ɗinmu. Sai mu sa create. Wannan su ne necessary abubuwan da za ka yi going through before you can create an application. As I said, these are necessary. To yanzu kamar yadda za ku iya gani mun yi application har mun gama. Idan kana son downloading ɗin shi sai ka taɓa wannan kibiya ko kuma ce wannan arrow ɗin da ta yake kallon ƙasa na alaman download, sai ka taɓa ta sai ka yi downloading. Idan kuma kana buƙatan misali kai monetization ka sanya mashi ADS, to ka tabbata cewa already ka yi creating abin nan ɗinka, AD units naka. Kana da AD units naka na AdMob, idan kana da su ready, to sai ka taɓa dashboard. Idan ka taɓa dashboard zai kawo ka monetize, wato kana so kai monetize na application ɗinka kenan. So idan ya buɗe maka monetization, yanzu gashi yana loading. Idan ya buɗe maka zai baka introduction ko kuma complete details akan yadda ake monetizing application, how it works, how you can customize it. Anyway, ba shi ne point of focus namu ba. Gashi what is it, gashi yana maka bayani how does it affect me, what exactly should I do. You have 3 options. I don't care, failure to add this text will lead to ever publish your app on Google Play. Shi ma wannan wani tutorials ne za su baka yadda za ka yi publishing application ɗinka a Play Store idan kana da console account. Sai connect your Google account, shi ma sai create AdMob account. Idan kana buƙatan AdMob account ka baka da shi, to anan za su yi maka ɗan tutorial yadda za ka buɗe AdMob account ɗin. Add your app and create AD units, shi ma gashi sun wannan. To for those that already has the AD units, ga yadda za ku yi. Sai ka shiga, sai ka clicking nan, sai ka sanya small banner, sai ka sanya banner AD unit. Wanda ya yi creating AD unit ya ga lokacin da aka same ya creating banner ko interstitial ko native ko kuma rewarded video. To anan suna accepting iya banner ne da interstitial. So sai ka sanya banner anan, in ka sanya sai ka sanya interstitial anan, sai ka save. Da ka sanya save abin da zai nuna maka ka yi monetizing application naka. Sai dai zai nuna maka ka yi monetizing na application naka. To amma kar ka manta, saboda kana amfani da free account ne, so za su dinga baka 50% na ADS, sannan su kuma suna da 50%. Za ka ga wani ADS ɗin ba naka ba ne, nasu ne. Za ka ga wani ADS ɗin ba nasu ba ne, naka ne. Amma idan kana da premium account, to baka da buƙatar, ba za su taɓa sanya maka talla a cikin application ɗin da ka riga ka biya su ba. So wannan kenan. Tunda mu ba mu sanya ADS ba, let's download it. Sai mu sa download. Usually application ɗinsu yana da nauyi, ba kamar Andromo ba. Yana da nauyi, yana daga cikin disadvantage na AppGysa, applications ɗinsu suna da nauyi. So gashi za mu yi downloading. Scan QR code if you want to scan QR code. In kana so kai downloading kamar misali da computer kai, to kana iya amfani da QR code scanner na wayanka sai kai downloading da wayanka. Idan kuma ba da QR code, in kuma ba da computer kai ba, so sai kai downloading directly. Gashi yanzu app is ready, sai mu taɓa wannan kibiya ɗin. Ga ya nuna mana app is ready kenan, is ready to download. So sai kai downloading ta hanyar taɓa wannan kibiya ɗin. Yanzu zai fara downloading automatically, sai ka sa okay, ka sa next,
So yanzu gashi the file can harm your device, don't care, kawai download it. Sai ka sa download, kun kalla 50 MB. To application ɗinmu yana cikin download. Yana cikin downloading saboda yayi nauyi, is 50 MB, saboda haka we shall wait for it to finish downloading. Yanzu ma duka ya kai 10 MB. Lokacin da ya gama sai mu jaraba mu ga ya application ɗin ya kama. Yawa to application ɗinmu ya gama downloading, gashi ya sa mana download complete. So yanzu abin da ya rage sai mu installing. Yawa sai mu buɗe. Yawa to da ka yi lancin nan zai nuno maka. Shi ma sai ka yi verifying phone number kamar yadda kake yi a WhatsApp. So sai ka sa continue, a nan za ka sanya phone number naka. Ka ba shi dama ka yi allowing, sai ka sanya phone number da kake so ka yi amfani da shi. Bara in sanya phone number. Yawa gashi na sanya phone number, gashi yana loading. It is now loading. Yana loading. Let's wait for it. Bari mu saurara ya gama loading. To gashi sun ce sun turo verification code. Even though ni har yanzu verification code ɗin bai reflecting a wayana ba. To amma anyway, let's wait for the verification code to arrive. Idan har wannan seconds ɗin da ke yin ƙasa countdown ɗin nan, idan ya dawo 00, to kana iya taɓa option na call me, so da za su kirawo ka su gaya maka code ɗin da za ka yi verify na application ɗin. Wannan ba baƙon abu ba ne, waɗanda ke WhatsApp duk za ka yi login a WhatsApp sabon account, dole sai ka bi through wannan process ɗin. Kaga yanzu ya zama 0, sai ka sa call me instead. Wato su kirawo ka su gaya maka code ɗin. Shi kuma call me ɗin yana ɗaukan within a period of 5 minutes haka. So cikin wannan lokacin they will call you and tell you the code so that you can verify the phone number before you can start. Let's wait for the call to arrive. Yawa to ga message ya shigo. Number ita ce 534169. 534169. 534169. I canza number ɗin ne saboda ita wannan wanda na sanya na farko MTN ne na fortin na maida shi Etisalat, so sometimes yana samun matsala na receiving text. So for this reason sai na sanya asalin Etisalat 09092628374 kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi I'm now verified. So anan sai in sanya sunana, ina son yin amfani da let's say sirrin waya as my name. Gashi sirrin waya na sa suna, na son sa hoto ƙila. To in na yi sha'awar sa hoto sai in ba da izini ta shiga wayana, sai in yi selecting hoton da nake so in yi amfani da shi. So a nan sai in shiga nan Pixel Lab, sai in ɗauko hoto ɗaya, maybe wannan, sai in sanya as hotona. So wannan shine hotona. Sai in zai reflecting, sai in sanya finish. Ma'ana na gama sanya suna ta hoto. To yanzu gashi na yi application ɗin chat, ga everything, ga wayata, ga hotona, ga sunana. Yanzu ina buƙata sai in inviting friend, ko kuma in buɗe group na chat, ko kuma in yi chat da wanda nake so, misali wanda ya yi joining na shi wannan chat ɗin. Ina son in yi chatting sai in shiga, sai in duba misali ga Rufa'i Liman na Ɗanbatta kenan.
limamin ɗanbatta, sai in sa mai chat. Misali ina so in yi chat da shi sai in sa mashi salam. So once na sa mashi salam sai in bi. Ga shi yana tafiya, Rufa'i kenan. To wannan dai a taƙaice haka ake haɗa chat application a gidan AppGyza. Kamar yadda kuke gani baya da ADS. Why? Because ba mu sanya mashi ADS ba. Inda na nuna za ka sanya ADS. So idan kai ka sanya za ya dinga nunawa. Amma saboda mu ba mu sanya ba, so ba zai yi displaying ba. Bayan nan kuma kamar yadda kuka gani nan abin nan kalolin da suka zaɓan mana orange ɗin nan gashi su ne suka yi reflecting a ko'ina. Haka kuma shi kan shi abin nan ɗin, shi kan shi icon na application ɗin idan ka koma cikin app drawer za ka ga cewa icon ɗin nan ne dai wanda ba mu yi abin nan ba, gashi chat wanda ba mu yi customizing ba. Shi ne ya zama icon na application ɗinmu. Saboda haka wanda ke da tambaya sai ya tambaya, wanda kuma insha Allahu dai a haka nan a nan za mu tsaya. Next time we will continue from where we stop. Thank you very much and have a nice day.